yanzu a ɗazu muna zaune da shi ya mana fashin baki game da mai yake nufi da ra'asul jarima, wanda inda zan bayyana muku fashin bakin da yi za ga cewa lalle ya dace ya cancanta a ce ra'asul jarima ɗin shar'an wa aqalan ya cancanta. to dole yan uwa muna kula da abubuwa irin wannan. a ɗaya daga cikin magabata Hushaym bin Bashir, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo littafinsa al-Jami'u li akhlaqir rawi wa adab as-sami, haka ya kawo a tarihu Madinat Salam wanda ya sha tarihu Baghdad min tariqi Shuja' bin Makhalat an akhihi an Hushaym bin Bashir. akwai Ismail bin Abi Khalid rahimahullah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. to Hushaym bin Bashir sai yake bayani a kansa, yake cewa kana Ismail bin Abi Khalid min ahsanin nasi khuluqan falam yazalu bihi hatta sa'a khuluquhu. Ismail bin Abi Khalid ya kasance mafi mutane kyakkyawar ɗabi'a da hali nagari, amma mutane ba su gushe suna cutar da shi ba, suna haƙintarsa, suna masa ba daidai ba, har sai da ɗabi'arsa ta yi muni. amma ba a wurinsu suke ganin cewa ya canja mu'amala, yana da kaushin hali, ba shi da haƙuri, ya yi faɗa da wane, ya yi faɗa da wane, amma ba a faɗi me ya jawo wannan abin ba, kuma ba a faɗi me ya jawo wannan abin ba. to da haka yan uwa wajibi ne, tilas ne mu rinka aza abubuwa a bisa ma'aunansu, a bisa yadda abubuwa suke tafiya. kuma cikin iko na Allah akan iya samun wasu ɗaiɗaiku su iya fahimtar cewa ashe wanan da ake cewa kaza ashe ba kazan bane. yanzu a dalilin wannan kadiyar nawa ne suka tuba? suna nan da yawa. dalilin wannan kadiyar suka ce ashe wanan kazan da ake cewa fa ashe ba haka abin yake ba, ashe kaza da ake cewa ashe ba kazan bane, ashe gaskiya ne, magana da yake faɗa ashe gaskiya ce. to ana samun irin wannan. yanzu wannan Yusuf bin Ismail an-Nabahani da ya rubuta littafin Shawahidul Haqq akan batun al-istighasa, neman agajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tarkato ruwayoyi na ƙarya da labaruka marasa inganci, kamar yadda Muhammad Rashid Rida a Majalatul Manar ya bayyana tun a wancan lokacin. to yana daga cikin waɗanda ya ba wa su duba masa littafin su yaba shi ne Muhammad Abdulhai bin Abdulkabir Al-Kattani. shi a lokacin bai wuce ma shekara 20 a duniya ba. da ya karɓi littafin ya duba ya ga irin abubuwan da ya zubo na zagi Ibn Taymiyyah, to shi ma ya yi muƙaddima ta zage-zage da zantuka munana kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. yana gani abinda Yusuf an-Nabahani ya kawo gaskiya ne, wanda alhamdulillah kuma duk inda ƙarya take to sai an samu mai gaskiya kuma ta bukushe ta. duk inda ma abota ƙarya suke sai an samu kuma abota gaskiya. lokacin da ya rubuta Shawahidul Haqq sai aka samu Muhammad Shukuri al-Alusi ya masa gayatul amani fil raddi ala an-Nabahani, ya tona masa asiri, ya bayyana jahilcinsa, ya bayyana cewa wannan bid'a ce azzalimar bid'a da abubuwan da ya kawo na shirka, yayi bayaninsa a ilmance. daga nan shikenan sai ya rufe bakinsa. sannan yayi littafi shi Yusuf an-Nabahani mai suna kasida ce al-qasidatu ra'iya. to nan ma shi ma Muhammad Shukuri al-Alusi bai bar shi ba, sai masa al-ayatul kubra fi raddi ala al-qasidati ra'iya. ga irin su Ibn Isa shi ma zai masa tahdimul mabani fi raddi ala an-Nabahani, suka tona masa asiri, suka bayyana tsaraicinsa. to shi wannan al-Kattani din, Muhammad Abdulkabir Al-Kattani, bayan ya yi nisa ya yi zurfi cikin harkar ilimi, sai ga cewa Ibn Taymiyyah nan fa abinda ake jingina masa ashe ba gaskiya bane. to nan da nan sai ya rubuta risala zuwa ga Sheikh Muhammad al-Makki Az-Zuz